makin nan banka da na samu. Ina da wani piece of information da nake so ba ku. Akwai wani gida ne da yau kusan sama da shekara da yake ana shiga da ɗanyen jarirai ko ba a ganin fitar su. Ina suspecting kamar gidan ritualist ne. A wani unguwar gida number 63. Okay, to shi kenan. No, kawai ni ina kasa irin wannan. I don't want to reveal my identity for safety, for security reasons here. Yes, to shi kenan. Ba nan bana bane a business abin da nake na zo da wannan. Bai bayan da waya ai. Abin da waya gaskiya. Ina. Okay, to. Okay, to. Ba za ka tsaya ka yi ko da breakfast ɗin ba ne? Aiki na yana abin da kika sani. A kowane lokaci aiki na yana ikira na. A halin da ake cikin zama Adama ya zanta. Anyway, ba ma wannan ba. Abin da ya faru jiya ne tsakanina da kai. I want to apologize. Ni ba na haka bane don da bata maka rai. Na yi ne saboda mu samu zaman lafiya tsakanina da kai, sannan farin cikin ka shine farin ciki na. But in your point of view kana ganin kamar ina maka katsalandan ne cikin lamuranka. I'm sorry for everything. It will never happen again. Why are you haka? So all the while you only know the physical part of me. You have not been able to analyze the chemistry in me. Kin gani? Duk laifin da kika aikata a gurina a zahirance laifi ne, amma a guna a cikin duniyar zuciyata ban taɓa ganin ki a matsayin mai laifi ba. Idan kika tsaya kika la'akari da abin da ya faru tsakanin Romeo da Juliet, in kin karanta tarihin, rashin haƙuri, rashin tunani, rashin juriya duk shi ya kawo haka. Shi yasa har ta je ta sha guba saboda tana tunanin cewa Romeo ya mutu. Tana ganin cewa ga hoɗin rayuwarta a hannunta, sannan kuma guba a makogwaranta. Shi kuma yana farfadowa da ya ganta tana ƙoƙarin mutuwa, shi ma sai ce ba abin da zai ila ya bita saboda ka shi ma sai sha poison ne. Kin ga kika yi la'akari da wannan labarin a zahirance ita ce ta cuce shi, saboda ita ce ta sa ya aikata wani abin da ta yi haƙuri da haka bata faru ba. So ina ganin ni ne kamata da ba kawai. Gaskiya ne, na fahimce ka, but all I wish ne ni dai ka tsaya kai breakfast ɗin nan, hanya fa za ka ɗauka. Kuma da ma ai ba ofishin ka wani ballanta na ka ce za ka iya zuwa da yan mintuna. Besides, you know you have a long journey to go and you cannot do without food. You need food, you need energy. Haka ne, but duty calls. We need energy. Salamu alaikum. Drive. Ya dai? 'Yan sanda ne suka zo na cikin gida. Babban bakon nawa ne,
ai shimfidar fuska ta fi shimfidar tabarma. Idan ka tara min abinci na alfarma ai ba zai gamsar da ni kamar yadda ka karbe ni a haka ba. Tabarma. Duk da haka ne, hakan bai hana ni in karbi ka da biyu ba. Haka ne. Amma ba a wannan lokaci da muke ciki ba a yanzu. Saboda mun samu rahoto ne akan cewa wannan gida naka ana shiga da ɗanyun jarirai amma kuma ba a ganin lokacin da ake fita da su. Da muka zo bincike kuma unfortunately sai muka gama a shema gidanka ne. Haka ne. Ni na ganin ai ku yi binciken. Saboda idan har ba ku yi ba za a yi tunanin cewa alaƙa ku ita ce ta sa ba yi hakan ba. Amma abin da nake so in gaya maka shine idan har kuka yi binciken nan ba babu outcome ba ku samu komai ba to ba za mu yadda ba ko kotun koli ne za mu ji da ku. Yes, because they are trying to tarnish your image. Ka gani tijja karka damu kanka. A kasancewa nan gidana ne ba zai hana ku aiwatar da aikin ku ba. Bismillah ku bincika. Wato zuciyata ta fara gaya mun kamar is like wrong direction aka ba mu. Amma menene yasa kai tunanin cewa wrong direction aka ba mu? Kada su yi binciken su bincika. Just go ahead. To shikenan. Zan sa yara na su yi binciken nan ba wai don raina na so bane sai don in kawar da kokwanton da ke cikin zukatansu. Kaga ni dan kasan nan ne kai dan kasan nan ne. Aikin ka shine ka kiyaye doka a samu zaman lafiya a ƙasa. Doka kuma tana kaina tana kanka tana kanta tana kan shi kowa nan tana kan shi. Bismillah. Officer. Yes, sir. Carry on. Na yi mamaki wani abu ya faru ne bayan kuma mun rabu. Ina so zan ga busun mota. Boot ɗina? Shikenan. Inspector. na san ni na janyo komai da abin da ya faru ni na janyo. Ni da na san haka abin zai kasance wallahi da ban sa an tsananta bincike ba. Ana zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka. Ai idan da ka san halin da zuciya na take ciki a yanzu, da ka taimaka min ka kai ta bayan barzahu
don na samu sauƙin wannan azabin da nake ji. Tuja, wallahi duniyar nan ba sa buƙatar mashari na. Don Allah ka taimaka min. Ka taimaka min. Ka kashe ni. Ni ko na maka alƙawari zan yafe maka a gaban Ubangijinmu. Dan ba zan iya kashe kaina da hannuna ba. Zan iya burma family ɗin abin kunya na. Yarwata, kada bakin cikin rayuwa ya sanya ki rasa tunanki. Allah subhanahu wata'ala shine mamallakin duk abin halittarsa, kuma yayi hali da bawa ya kashe kansa da ganga. Idan an ya aikata haka to haƙiƙa zai makomarsa jahannama ne. Haka kuma yayi hali da ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa. Mutum ya ɗauki abu ya kashe mutum ba tare da shari'a ne ta zo da shi ba. Ranki ba naki bane, na ubangiji ne. Ha kuma ni bai umarcin da in aikata haka ba. Na san cewa mijinki ya ci amanar ki, amma abin da nake so ki sani shi ne akwai hanyoyi da dama da za ki iya ɗauka masu sauki, mafiya sauki. Malam Ka'ala, kai dan jarida ne kuma ka san hukuncin doka, kuma ka san matsayin mutumin da ya burus wajen kin amsa laifinsa. Da za ka taimake ni kuma ka sauwaka wa kanka wahala, da ka amsa laifinka ba tare da mun kai goro mun kai marini da kai ba. Kare kuwa idan kai min haka sai zama ta sanadin ka ne duniya za ta yi alfahari da ni a ce ni fanna ne, ni ne mutumin da na tursasa mai laifi ya amsa laifinsa alhali laifin da ya kai girman satan ƙananan yara. Da sai shiga cikin jerin mutanen duniya da suka shiga cikin littafin tarihi na wato Guinness Book of Records. Da ne ko ni sai in saka ka maka da cewa in je har gaban alƙali in roƙa maka sassaucin hukuncin da za a yi maka. Kaga kenan kai riba ni riba. Na ji daɗi da ka ce idan na gaya maka gaskiya za ka roƙa min sassauci, za a yi min adalci. Amma kafin mu je ga wannan zan so mu koma baya mu tuna magana ka ta baya wadda kake gaya min cewa za ka so a ce ka wuce matsayin da kake ka hau wani mabibicin matsayi. Me zai hana kai amfani da ƙwarewarka da kuma iyayewarka ta aiki ka tabbatar da duniya cewa ba ni na aikata laifin nan ba? Hasali ma jaririn da aka tsinta a cikin motata shirin ne kawai na magauta. Ina ganin wannan shi ne hanya mafi sauƙi za ka fi samun shiga Guinness Book of Record. Za a ce yau ga wani ɗan sanda wadda har yi ƙoƙari ya gano cewa wanda ake tuhumarsa da laifin aikata kisan yara ba sana'a sauci. Ƙwarewarsa da jajircewarsa ita ta sa har ya gano haka. This will be a more interesting and exciting story for the world. Gaskiya ina kokwantan a ce wai Ka'ana shi zai iya aikata wannan laifin. Ni fa ni na tsuguna na haife shi, na san abin da zai iya aikatawa, na san abin da ba zai iya aikatawa ba. Gaskiya wannan maganar akwai wani abu mai kama da harshen da mu a cikin wannan al'amarin. Haba umma, yau aikata irin wannan ga ɗanyi wani abin mamaki ne? Kin haife shi ne fa baki haifi halinsa ba, kuma ga shaidu ƙarar sun nuna cewa yana da hannu dumu-dumu a ciki. Gaskiyar magana shine baka taba haihuwa ba. Da ka taba haihuwa ka san yanda uwa take akan ɗanta, da baka faɗi wannan maganar ba. Ki haƙuri.
Hajiya barka da dare. Barkan. Kada ki yi mamakin ganin mu a daidai wannan lokaci yanayin aiki. A duk sa'ilin da ƙararrawar aiki ta kaɗa, to ruwa haka muke tashi mu bazawa. Mun zo mu dora daga inda muka tsaya ne. Officers, yes sir. Please carry on. Baka komai ba. Baka komai ba. Ba komai a ciki. There is an evidence wanda yake tare da gudan jini kuma kamar idan baby sun.